Idan kuna neman scholarship to ku sani cewa fa kwamitoci masu zaben waɗanda za a ba wa scholarship ba kawai suna duba irin makin da kuke ci bane ta hanyar kyan transcript ɗinku da kuma sauran ƙoƙari da kuka yi ta hanyar samun result ko kuma sakamako mai kyau a karatunku na baya ba. A'a, suna duba yanayin zurfin tunaninku da yanayin da kuke iya tsaro abubuwa ku hango nesa, ku kalle ta a yau ku ga ta yanda za ku iya tafiyar da yau ɗinku domin ta kai ku gobe mai inganci ko kuma ta kai ku ga goben da za a alfahari da ita. Ana buƙatar mutane masu zurfin tunani waɗanda suke iya ɗaukar lokaci suna nazari akan wani abu, suna nazari akan yanda abu zai iya zuwa ya zo ya kasance, suna nazari akan yanda abu zai iya zamowa, kuma har suna iya gane su wane irin rawa za su taka idan suka yi wasu abubuwa a yau. Domin kun san akwai wani karin magana ma da ake cewa wai gobe mallakin waɗanda suka shirya yau ne, ko ba wani abu mai kama da wannan a harshen Turanci. Idan kuna neman scholarship dole sai kun zama mutane masu irin wannan tsari ɗin na tunani, kuma wannan tunani ne akwai wanda za ka ga su dama kusan haka suke, suna da irin wannan zurfin tunanin, akwai wanda kuma koya suke, kuma daga cikin abin da za ku iya domin ku koyi wannan shine yawan karatu, son neman sani da yawan nazari da ake yin ta cikin ilimi yana taimakawa mutum ya zama wanda yake yin tunani mai kyau, wanda kuma za a ga ya kama hankali duk da cewa babu tabbas, amma kuma za a ga abu nan da zai iya yiwuwa.